Dan Jamaika ba magana. Malam Silu ya ne na bureka. Ina ce to ko ba yaki ne kawai gaba muna abu kuma ka zo ka gyara. Ai Malam Silu ina cikin yanayi ne. Lahiya to. Malam Silu da dama dai. To kuma me yake faruwa dai bari dai mu ji miki faruwa ne. Wallahi mata na ne ba ta haihuwa, na je wurin malamai, na je wurin bokaye kai ni shirka ma ba wanda bai ba akan in samu haihuwa akan mata na. Ban samu sabon malamin nan da ya zo ka gwada shi. Wani malami kenan? Malam aji daidai. Wani malami ne malam aji daidai? Kan jin labarin wani area gaba ɗaya nan garin ba labarin ba garin ba malamin da ban. To gaskiya an gaya mini malam aji daidai in ya bada taimako wani bi ana rajiyo. Ko? Ka gwada zuwa wurin malam aji daidai insha Allah za a. Wani anguwa yake? Ina ga shi ni dai tudun wadan ne nake ga aka ce ni dai ina ga daidai tudun wadan nan ne. Ka gwada bincikawa ka ji insha Allah za a dace ka ga malam aji daidai. Gaskiya ko za a yi haka. Wallahi ka gwada shi kawai ka ji dai ba damuwa. Allah ya sa a dace. Malam Silu na gode fa. A garin ne. A wallahi normally. Wani sai dai ka dawo in ji labari. Sai mun sake haɗewa. To ba damuwa. Assalamu alaikum. Allah gafarta malam. Alaikum salam. Ya gafarta. Malam da fatan kai ne malam aji daidai. Malam ni ne. Lafiya? Malam da sauki dai. Na daɗe ina jin labarin ka malam. Amma dai ban tantance ina ne kake ba. Sai haɗu da wani abokina wanda ake cewa na breaker. Ka san shi ya ce ɗan area ku ne. Na taɓa mai wani aiki kwayon kanka insha Allah. Malam na zo da wani aiki ne. Ina so matata ne malam ba ta haifuwa. Dakata. Action. Allah gafarta malam wato abin da ke tafe da ni. Abin da ke tafe da kai. Wayar ka aka sace. Ba shi bane malam. Daki ɗaya. Na gano matsalarka. Kana son ka yi arziki ka fi kowa arziki. Ba shi bane malam. Daki ɗaya. Fatan na dace. Ka dace alhamdulillah. Abin da ke tafe da kai. Gonar ka ce ɗan haya suke son su kwaci. Malam duk ba shi bane. Malam kare zai in ma bayani yadda za a gane. Ha gane? Malam matata ne ba ta haihuwa. Nayi magani mun jira magani kala-kala ba mu dace ba. Sai wannan na breaker da yake ban labarin cewa idan na zo wurinka in Allah ya yarda kamar shan ruwa ne wannan abu ba komai bane ya fi komai sauki wannan dai wurinka ne. Masha Allah. Dakata. Kaga wannan abun shi ya hana in sa abin da kenan. Ka san mu masu aiki da junnu kowane lokaci abu kaɗan na lalata mana aiki. Ka gan shi nan. Ka gan shi nan. Ka san tsakanin abin nan da abin nan ana samun matsala. To, yanzu abin da za ka yi za ka je ka kawo mana matarka na tsawon sati ɗaya a nan gidana. Za mu da girka mata magani. Malam kamar ya za ka ce min kawo mata na wurinka don na ce na nema aiki a wurinka. Na zo nema aiki wurinka. To da baka kai kanka ba. Malam kai ba za magana ba.